Duk wanda zai aure ni dole ya kori mamansa a gidansa, cewar Khadija. Khadija wata matashiya ce da ta yi ƙaurin suna a shafin sada zumunta na Twitter, inda sunan shafinta da kowa sani shine DJ Tubi. To yanzu haka ta fito ta bayyana irin ƙa'idar da mijin da zai aure ta zai bi idan har yana son ta da aure. A cikin wani sako da ta wallafa a shafin nata na Twitter ta bayyana cewa matuƙar za ta yi aure, to dole mijinta ya tabbatar da cewa maman shi ba za ta zauna a gidansu ba har na kwana 3. Duk wanda zai aure ni to dole ya amince da ƙa'idata cewa mamansa ba za ta zauna gidan da za mu zauna ba har na fiye da tsawon kwana 3. Maganar gaskiya kenan. Ko da yake bata bayyana irin dalilin ta na yin hakan ba, to amma jama'a da dama sun yi yarhi kan wannan batu nata, inda wani bangare mai girman gaske na ganin abin nata azimin ne. Ita dai Khadija matashiya ce wacce da ganinta ka san son kowa ce kin wanda ya rasa, watakila hakan ne wasu ke ganin ya sanya ta wannan aika-aika. Duk da cewa da yafin Twitter a yanzu haka yana ɗaukar zafi kowane wayewar gari, to amma jama'a da dama ma'abota yafin na wallafa bayanai ne da raha. Ko da yake daga bisani kuma matashiyar ta goge rubutun nata bayan ganin ruwan maganganu masu daɗi da aka san haka, amma rubutun ya janyo cece-kuce a wanda waje da cikin Twitter. To koma dai da wasa take, lamarin zaman uwar miji a gidan ɗanta na zama wa matan wannan zamani tamkar karfan kafa ne, inda hattali da dama ma suka saka wa uwar miji da suna Olsa.